Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkam da haka, barkam da lokaci, barkam da sake saduwa a cikin labaran Kannywood. Daga nan tashar irin sarauta, idan yau ne farkon zuwan ka kuma na subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa. Ta haka ne da zarar mun ɗora sabbin shirye-shiryen za su zo mu kai tsaye. Mun gode. To masu sauraron mu, kamar yadda kuke ji kuma kamar yadda kuke gani, jarumi a masana'antar Kannywood kuma fitacce gwarzo Lawan Ahmad, wanda aka fi sani da Umar Hashim a cikin shirin fim ɗin Izzar su. To masu sauraron kamar yadda kuke gani, jarumi a masana'antar Kannywood Lawan Ahmad tun farkon Izzar so ya faɗa ya ce 60 za a yi, tun daga na 1 har zuwa 60. To kuma yanzu ta canza zani, ya ce akwai ci gaba. To masu sauraron kamar yadda gani abinda wannan jarumi ya ce, ya yi magana daga farko kuma yanzu ya zo da ƙarshe ya ce akwai saura. Domin ganin cikakken bayanin, ku biyo mu har ƙarshen bidiyon. To masu sauraron kamar yadda kuke gani kuma kamar yadda kuke ji, sakamakon ba Izzar so da ake yin shi ba a kallon shi sosai a YouTube, masu kallon sa lokacin bai samu masoya sosai ba. To yanzu a baya mutum 100,000 ke kallon shi lokacin da ya tun ana na 3 haka zuwa dai na 4, lokacin Izzar so bai suna ba, lokacin bai da tarin masoya. Daga baya kuma yanzu ya ga har 1 miliyan ke kallon shi, to kuma shine ya ce zai ƙara jan labarin. Kamar ku gani masu sauraron, inda jarumin ya faɗa ya ce Izzar so bai ƙare ba, akwai saura da zai sake ci gaba. Idan an yi na yau wannan final, za a je hutu sai an gama tsara labarin, sannan a dawo kuma a yi sabuwar ɗauka, sannan kuma a zo a nuna muku masu kallo. To masu sauraro, duba da la'akari dai shirin fim ɗin Izzar so kun san yadda yake da kyau sosai yadda ya kamata. Ku ci gaba da bibiyar Bakori TV, a can ne kaɗai za ku iya samun Izzar so. Mu kuma nan 'yar sarauta, iyakacin labarai na Kannywood wanda suka shafi Kannywood da kudanci kawai muke ɗora. To masu sauraron, ku ci gaba da bibiyar wannan tasha tamu ta 'yar sarauta, wacce za ta zaƙulo muku labaran Kannywood da ɗumi-ɗumin su. Ku yi mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa, ta haka ne da zarar mun ɗora sabbin shirye-shiryen za su zo mu kai tsaye. Muna godiya sosai da kuke ba mu goyon baya akan wannan tasha. Kuna kallo, kuna comment, kuna liking yadda ya kamata. Domin tambaya ko cin gyara ko ƙorafi, kuna iya mun comment, insha Allah kuma da mun duba za mu maida muku. Mun gode masu kallon mu. Da Allah ku manta ku yi share ɗin wannan ɗauka don 'yan uwa su ma su sani. Mu haɗu a lokaci na gaba. Mun gode.